zama cikin wannan gida ayi sallama da masoya sai kuma abin bai kasance haka nan ba to wani lokaci tafiya haka yake zuwa ko ta tafiya da yanayinsa sai dai hakuri za a yi da mu insha Allah a cikin addu'anku Allah ya sa mun tafi lafiya kuma mun dawo lafiya manufan tafiyan duka-duka shine idan shekara yake wayo haka yan uwa lokacin da suke da hutu lokacin suke sa karatu tuka daban-daban a gaito malluma wajaje daban-daban to sai Allah ya sa wannan shekara muna ga cikin wa'anda aka gayyaci sai muka dan hamsa kira to muna fata wani shekaran kuma an za mu tafi kuma ya kasance da fadilatu shekara da wannan tafiya in Allah ya yarda Allah ya tabbatar da haka Allah ya sa mu dace Allah ya rufa asiri a jama'a mu mutan Canada suna gaisuwa suna gaida da ku kwarai da gaske kuma suna na suna fama wallahi ba su wasa o hasta mutanen mu jama'a mu na Ghana waɗanda kusanci tun wancan shekara last year zuwa this year zaka gangara ne matasa kanana da Allah ya ciyar da su ku samu damar shiga Canada mafi yawa an ji ne da niyyar neman ilimi wasu kuma an ji neman arziki to amma alhamdulillah gaskiya ayan kudi yanku yan waye kun dake wajen gaskiya ba da wasa suke ba da jan ido da fama sosai suke wallahi aka gan yariya karama ka tambaya ina masters ina doctor degree a cikin courses kuma wanda suke hayya masu amfani duniya ana amfani da su kuma manya-manyan universities din duniya ne haka zalika matasa ba za ka same su idon kowa ya ja to muna roƙon Allah muna ga alama nan da zuwa shekaru kaɗan zangonnin mu sun gyaru to abin da ake tuhumar mu da shi na rashin ilimi za a waye gari wannan zance ta kawo harshen mutane yanda ake ganin mu wace a baya ba mu da karfi iktisadiyan economically za a zo a gan kamar Allah ya da mu ma duk inda kowa ke sa kafa ya da mu za su sa kafa don da ilimin da tattalin arzikin ake gina gari to in dai da shi ake gina kasa to Allah ya sa yaran mu su ma yanzu neman ilimin nan ma da ido yi ja sosai sannan bugu da kari wanda kuka kafta neman arziki kuma gaskiya zaka ga idon kowa ya ja da in ka kai wurin in ka ce da ka sa wasanni ba zai yi ba shi yasa har yau muna kira wanda ke nan gida mu ma mu ja ido wallahi malam abinda ne mamaki ciki dai karatu da na samu duka mun ci na minti daya kan mu ci gaba da karatu mu na yau don wayan dake can kowa nan Allah Allah ce ya samu ya dawo gida ya zauna sai na fahimci kuma duk wanda ke gida kuma yana Allah Allah ce ya tira ya koma da zamansa can saboda shi zaka gan kaman ido samari ja ya da ya shiga America a je Canada ana sai da gidaje ana sai da motoci shaguna in ka ji kudin da kake hahadawa sannan a shiga wannan kasan sai ka ga mutum na kuma Canada duk fatan sa duka ya samu irin wannan kudin a ce nashi ne ya hada su haka 20,000 30,000 kawai zai sallama da Canada ne zuwa da mun gida mana akwai problem wuri wannan kudin kana gan kana rike da shi kasan mun na garin mun nan kana gan ka bai baka amfani wani aiki zaka yi da ka so mu business shi gan ka mu kudi ya kore to yasa muna addu'a garin mun nan Allah magarin albarka amin masalan da ke ciki ubangiji Allah ya yi mana ya ba mu shagabanni na kwarai masu tausayi masu tunani fadi su yi fadin tunani har ya kai ga talakawa don ayi ya zama cikin kasan a nemi arziki a nemi ilimi don malamin na daban tausayi ka gabu da yaro kamar 20 years an saka shi ya je hostel yaron da ya kamata ce yana gida wurin iyayensa ana daftar da shi ana aikansa ya koyi al'adunmu da gargajiyanmu ya fita kusan tun bai ke 20 years ba ya fara hostel shi yasa an ba garan Allah ya samu community mai kyau ya shiga ciki ya samu manya na kwarai su kame hannunsa masa kobo a bata sawa ba sai ka ga ya ji ya narki cikin community nan shi ga duk abin da yake na kafirci na arnanci na yahudanci zaka ga mafi yawa su ma sun ji sun sa kansu cikin wannan hali shi yasa Allah ya kawo na sauki Allah ya wadatar da mu
yawa musulmai ba za mu yi fira da yawa game da ainihin tafiyar mu Canada ba sai in ta girso in ta shigo ciki shabai amma ainihin karatun mu garzo mu na yau wannan kuma ba tafikin kenan ba Allah ya taimaka muna Allah ya sa mu dace a sheikh yau kana ji ba ina so ni da masu lauza duka ba mu mai da hankali kan wani topic da yake za mu magana kan wani babban gurzo wala Allah zan dan jefa dusi ne cikin laka iya so in bar ragaman fagen ba masu lauro don sun fi ni sanin abin da nan fadi iya so mu hada nan da can iya so mu gina wannan topicin a cikin kokalin matasa don mu samu wani gurzon da za mu yi kwaikwayo da shi Allah ya sa mu dace malam wanda za mu yi zance game da shi yau wani basaraki ne da aka same shi nan Afirka yi suna yi daraja mulkinsa ya faɗaɗa har aka yi zamaninsa aka samu walwala sosai suna cima wannan zamani nan Afirka al-asr al-zahabi golden age kenan ko arzikin da Afirka lokacin da Afirka suke da arziki da Larabawa da Turawa suna shigowa nan yanda muke daukan jirage na ruwa ne na sama ne muna zagayawa airport ne da bayan bango ne ana shiga America ana shiga Canada ido yi ja kan mutane ana gangantu wurin shiga to haka da can aka danga karyowa ana shigowa Afirka Afirka mun taba samun daraja da daukaka kuma ababa biyu ya bamu wannan masai da farko addinin da muka rika da gaskiyar mu da adalcin mu sa'annan na biyu mun kula da tattalin arziki malam mai suna Mansa Musa daga can Mali wannan basaraki ya bar gurabu duniya wanda ina kiran sarakunan mu da manyan mu da shugabannin mu ayi kokari ayi nazari sosai a cikin rayuwar wannan bawan Allah lokacin da sahabbai suka shigo da da'awa daga North Africa suka kai ga Andalus Spain daga wurin abin ya fashi sai ya gangaro ya shigo Afirka kabilan da suka fara ba da gaskiya ko suna ga cikin waɗanda suka soma so suka sha addini ako kabilan Mandingo yan Mandingo yau saka ce ma barbar ayyabin bambara ko ka ce wangara ya dace cikin wannan karni kusan karni na 11 zuwa karni 12 har zuwa karni 13 zuwa 14 wanga lokaci ya ko bayin Allah lokacin nan bayan mutuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijira na shekara wurin mu ce kaman 600 zuwa 700 magana muna magana wurin 800 years kenan kun ga bawan Allah nan sa Musa an same shi daga nan Afirka daga Mali sosomin rayuwarsa ya yi karatu alqur'ani akwai riwaya ya tabbata mahalicin alqur'ani ne ya halice alqur'ani kuma ya koyi larabci ya lakanci larabci sosai da yake kasan Mali ta sama suna da border da Algeria ta kasa suna da border kuma da Mauritania sa kasashen larabawa guda biyun ga suna da tasiri a cikin wannan rayuwa yasa larabci common ne a cikin Mali tun da har yau a kowannan abin wannan sarki bayan Allah ya samu tarbiyya mai kyau ya samu reno mai kyau ya fito babban gida kakansu Keita an san shi mutumin da yake yayin mulki ya sarauta ana nan sai wasa babban yayansa mai suna Abubakar idauni yayi ci yana gan akwai shabaki tsakanin nan Afirka da kasan America akwai babban rafi babban ocean mai suna Atlantic Ocean to wani bai taba kaiwa wurin ba miki bayan wannan ocean sai dauniya
زي قدوم هجرة كوكو زي جي رحلة استكشافية يجي قانون ميكي ورا دريت في سي بربايا يجي قا أمانة أثروا تنسا يا برمشي منسا موسى شي أبو بكر إدو إيقا شي جراغي سكتشي جراغي ورن دريبيو جراغي مروا معلم شوغباري برغري دا جراغي مروا ورن دريبيو إدو كي باينسا جماعة ماسو يوا yitara kuma zinariya kudade masu yawa kace da yafka da kusan da arzikin garin Maduka cikin yawuciya wucin sai je bulla kasan America shi sa tarihi ya tabbatar farkon waɗanda suka fara bulla America suka discover America gabanin shi Christopher Columbus ya dace mutum African ne kuma mutumin Mali sa'annan musulmi mai suna Abubakar lokacin amurkan na kunci ba wayewa ba ilimi ba komai tafiyan da aka yi ga sai ba mun san Musa ba dama ya aka jawo shi aka bace rukun kwariya rika amana to kaga yanda aka yi samu sarauta kenan bai Allah dama na ce muku ya samu tarbiya adali ne mai gaskiya ne akan haka sai aikin da aka san shi da shi ya shahara sosai Allah ya yi maka san mali baiwan arziki na zinariya in dai malaman tarihi ba su kuskure ba in dai kuma ba su yi mubalaga ba wai kusan rabin zinariyan duniya a wannan zamanin duka cikin mali take rabin ba aka ce na zinariya alhalin yau kai ka waiwayi mali in aka ce ma ga mali kana gan kaman daula ce faqira ta fi kowa talauci al'umman sa in ana mutum al'umman da suka samu dokaka da ci gaba ba sa su ciki to amma kana jin wannan magana yau kamar yana cin karo kokolwanka na gaddama yara ci yanzu haka tarihiyan ya tabbata wannan dai haka ne kaje cikin Google ma sun gaya maka mutumin da duk duniya tun da ake duniya zuwa yau bi mana tarih al-hadith da aka bincika arzikin da Mansa Musa ke da shi da kaddarorin sa da abin da ya ciyar ya kashi da abin da aka sani zahiri suka ce in ka hahada shi zuwa yau ga ba wani mutumin da ya taba samun arziki duniya kamar mun samu sa ya fi kowa kudi Afrika baki kuma musulmi kuma cikin kabilan Mandingo a ce akwai wanda ya fi kowa kudi wanda aka zo aka hada mutane 25 ana son a gan arzikin su sai a zo da wani na da banki kudin sa assets sa kaza da kaza ne sai a zo kaman kabilan ga family ga na Rockefeller ga a zo kaman su Bill Gates ga sai a zo ga irin su Elon Musk ga sai a hada kudaden su a ce wani na da kudi kaza wani da abu kaza ne assets shi da aka lissafa waɗannan Amerikawa da dollar su duka baki musulmi nan Afirka kasan Mali bansan Musa ya fi dukkan su arziki kuma kudin da Allah ya bashi she ya ciyar ya kashi ya bari Mali ta zama daulacin da ake rihila ana gudun hijira ana shigowa Mali a wani lokaci kuma lokacin Andalus ya fashi an fara gaddadami daga wurin malumman da suka bar Andalus saboda gaddamin Larabawa da ƴan mutanen Andalus kowa ya gudun hijira sai ya gangaro nan Afirka shi kaga Mali ta karbe shi ta aji shi yasa an yi kankan malumma kware daga suke cikin Mali an samu talifi aka wallafa littattafai da yawa cikin Mali isa ka je wurin Ibn Khaldun da Ibn Battuta da malumman tarihi kaman Al-Amri zaka ga suna da zantuttuka da yawa game da wannan sarki Mansa Musa malam da yake zamanin sa ne shi kokari ya san an ruwa waye gari tarihi an rubuta tarihi game da shi irin haka shi yasa bai wasanni ba al'umman mu na Mali ku ji mu da kyau lokacin Mali ne al-qibla kenan dan mutanen Afirka kuma da yake suna da kai da addini lokacin suka nashara suka karantar da Aryan duka su sai da gane su ta da su ne duka suka yada addini wurin nan to malam me ya faru ya aka yi ne yau aka waye gari
baka ma jin sunan mun san Musa ma sam kan halishin mutanen Afirka sun ka je Mali me yazo ne yau baka waye gari kusan in ana lissafa garin da za ta fi kowa wadata yau aka waye gari suka kusan su ce a ce kuma kun su su kowa kuma talauci da wahala nan ne ya kamata mu maida hankali sosai mu karatu a ta wannan bangare Allah ya sa mu dace malam ya tabbata cikin labarai da tarihin Musa Musa akwai manya-manya ababen da ya cikin rayuwarsa daga ci da farko rihilan da yi zuwa ga haji abin da ya kawo ya rihila tafiya zuwa ga haji ba kamar yanda kowane mutum ke tashi ran je haji ba irin sun yi ba gabanin sa an tafi haji amma me yasa ake bayanin hajin da mansan Musa yayi duniya gaba da ta girgiza da wannan tafiya ta farko wanda yafi ne ya fada ciki kuskure ne ya fada daga ciki sun ci mahaifiyarsa ya kashe ta ta huskan kuskure ba da gangan ba sai yi nadama wanda ta haife ni mutuwan ta kuma kasance a hannuna wani irin magana ke wani abu zai yin Allah ya yafe min sai ya nemi fatawa wurin mahalumma saka ce masa ai baka da wani abin da zaka yi kawai sai da kaje aikin haji in ka gama kaje ziyaran kabarin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in ka kai ka gama kuma ka rabna cikin rauda ka nemi gafara kai addu'a daga nan wurin ko la Allah Allah ya yafe maka bai Allah sai ya ce to indi kuma ka yawaita azumi da sadaka sai ya ce to indi gafara laifin nan ana yi kankare ta da kuɗi da azumi da nafilfili to insha Allah an samu sai duki niyya da zai fita zuwa ga aikin haji waɗanda suka raka shi mutane 60,000 halan 60,000 gana hajin da muke zuwa duka da kyar a samu 4,000 5,000 mai kyau lokacin nan ma kai ga to lokacin mutane 60,000 ga waɗanda za su raka shi zuwa haji kenan na biyu banda bayi masu masa hidima su ma wurin 12,000 na uku banda ainihin da suke nan su ma khadimai ne kusan su ma wurin 14 su za su dinga dafe-dafen abinci suna hidiman bakin da za a dinga da jama'a da za a dinga tafiya da su har a dawo shi yasa bayan Allah wannan rihila da aka yi na zuwa haji daga fitansa har dawowansa ko ina ya kai garin na girgiza ne to malam mutane kamar 60,000 suka shigo kauyenka ko garinka to Allah ina za a aje su bakwanci ma ina za a aje shi yasa sun yi niyya ne tafiyar da za mu yi nan duk abin da za mu bukaci daga hanya ya kamata mu shirya mu tafi da shi shi yasa bayan Allah ya kwashi zinariya masu yawan gaske don dama ainihin arzikinsa zinariya ne da kuma business na ainihin gishiri wannan da yau muke renawa lokacin kusan duniya suke produce gishiri ana zuwa sayan gishiri kowa gishirin mali ake ruwa ake amfani da shi kuma kusan gishirin ba na da sada ya fi zinariya shi yasa cikin tafiya yana dauke da ainihin rakumma daidai guda dari wannan rakumma da rin nan ba komai kansu sai dai ka ce suke a zida ainihin zinariyan da za a dinga kashewa ana tafiya a cikin tafiyar mun san Musa duk wanda ya haɗu da kai daga hanya misali kaman sun saka kauye ko kasa wani gari jama'an da ke zuwa gari da su ya kashe bar a tara talakawa a tara marayu kuma zai ba da kuɗi ba kuɗi yake ba da shi kashi ba zinariya yake raba haka ya dinga rabe-raben zinariya ya ba mutane kuɗi ya ciyar da talakawa da marayu da ya shigo Misra a zamanin Malik An-Nasir bin Qalawun lokacin wannan babban sarkin mamalik yana nan kan shugabancin abin nan Misra sarki fa wanda ake ji da shi duniya wannan zamanin da mun san Musa ya shigo Misra shin da ya bashi sadaka ya bashi kuɗi mai yawa kuma ya godiya sosai suka ce shigowansa Misra gaba daya shi kudin zinariya ya fadi bai da daraja kuma
an yi kusan 10 years zinariya kusan kudin sa ya fadi don da ya shigo ko me za sai zinariya ake bayarwa kuma talakawan garin aka ba su zinariya to ga zinariya ya bugu hannun mutane wa kuma da je sai zinariya daga kasuwa kuma suka ce ya kashe kasuwar zinariya gaba daya daga yin alkhairi sai zama kuma damuwa ga mutanen garin Misra haka zalika shigansa ma daga can Saudiya da yake Makka sai je makaba tufafi bayan an sai tufafi makaba ya ba mabutan Makka kudi lokacin mabutan Makka na cikin talauci kaga mutumin Afirka ya fita nan ya je Makka zai sufanza aikin haji gaba daya kuma ya kare ya bar makaba ina nufin harami dukiya mai yawa ya ciyar da dukiya yace kudin nan Allah ina ciyarwa ne saboda ka kankare mini laifin da nayi wanda yi wakana gare ni ba da sona ba yana dama sosai yaje gama aikin haji yana dawowa gida yace a'a garin mu muna son addini amma ba mu da ilimi bari mu amfani da wannan kudi mu so da tattafai da aka wallafa daga Misra daga Saudiya haka ya so da tattafai masu yawa kuma yanda yau ka gan ake sin players yau saka ji Saudiya ta sai player kaman Ronaldo kenan ko ana sai manyan players kana jin manyan kudade wanda ka ji ma hankali bai kamawa kusan ayi mubalaga mai da shi wani abu kuma wannan ka sa gaba aka manta da abin da ya kamata ma a ce da shi ake yi Allah ka mana saukin sa almuhim yanda ka kan ake sai ko kuwa sai players wani gaggwani ne yana team ka cikin team kaza a social nan shi ma haka yi sinti malumma ya gaggan malumma ya sawo malumma Allahu akbar da da tafai ya kwaso su ya kawo su daga cikin mali ce ku zo ku zauna mu nan muna bukatar ilimin ku muna bukatar abin nan malumma ku zo ku karantar da al'ummar mu malam malamin da ya kwaso ya kawo sun yi tasiri kwarai littafin da ya so ya kawo gida sun yi littafin ya yi tasiri aka zo gida yanzu an zo da malumma an kawo da littafai za a zo a karantar da mutane za a zo kuma a wayar da mutane kuma ilimin bayan Allah fanni ne daban-daban akwai ta kaulin duk inda mun san Musa yake tafiya ya kai inda jimma ya kama shi to ya kamata gina masallaci daga nan wurin kuma hajin nan da ya tafi yayi kusan shekara daya a cikin tafiya akwai riwaya ma tafiyan shekara daya wata shekara daya kuma ya dawo gida ma'ana yayi 2 years ba shi da gida malam dukiyan da ya fita da shin da aka kiyasta kiyabin nan nauyin wannan kudin da kiman wannan kudin malam hankali bai kamawa saboda yawan wannan kudi amma ka sani malam Abdulhamid ya ciyar da dukiyan ya ciyar ya sayayyan da tattafai da ababa masu muhimmancin da garin sa ke bukata har san da ya dauko wasu ɗan kasuwan ku biyo ni bashi ku biyo ni bashi mu je mali in bako wannan kudi eh kudin da yake da ya ciyar da duka da ya alƙawari da Allah bai komawa gida da komai an zo an kai gida sai ya ganka ma ya kamata a gina babban university jami'a na Sankwari kenan ku ya tuka ce mishi ne wannan university na African Dew African nan Afirka shi ne farkon university da aka yi mana shi kuma ga littattafai ga malumma sai mutane suka so shi kuma bayan kasancewarsa basaraki ga malanta kuma dama na ce muku yayi karatu sa ana kallo shi wani babban waliyi ne wani mutumin kirki da Allah ya zaban ma al'umma ya zo yayi gyare-gyare ya taimaka matalakawa yayi ma addini hidima yayi ma addini aiki malan lokacin Tumbuktu ka ce kaman New York ne dan kuma Turai ne ka ce kaman Germany ne haka ake gudun hijira ana shiga garin mai nema ilimi ka tafi mai nema arziki zaka tafi bawan Allah ne yayi kokari yayi kokari har aka waye gari fitan da ya zuwa haji sai labarin sai yadu duniya aka ji shi turawa na can suka ce a mu muna nan cikin jahilci da talauci a ce wani baki na da irin wannan arziki da wannan dukiya to a gwada muna ina ne lokacin mun ba ku labari daga nan ba mapin duniyan ganda ka gan an yi yau aka ajinga musulmai suka design duniya suka aje map
sai da an zo da ma an wannan zane-zanen su Ibn Battuta su riga su wannan map sun aje an gwada inda kowace kasa take kuma Ibn Battuta ya shigo nan Afirka ya je Mali sai sa ya san wannan mutumin da ake magana gaba da shi ya yi littafi game da shi turawa suka bi kan wannan suka shigo Afirka aka gano Mali na shake da arziki da kudi aka yi kwance-kwance aka zo da suna na istimar za a zo akwai lazim mutanen Afirka a wayar da su dama wayoyi ne mu bayan Allah kamin su zo waye wannan nan addinin nan arzikin nan muna da sarakuna masu fada aji sun shigo da malamai da komai shi yasa an zo ne kan asiri ne an zo sata ne an zo kwace ne zamba aka zo yi cuta ne kama abin ban takeicin dake cikin wannan hira ya ku bayan Allah mun ji Mansan Musa ya fi kowa kuɗi ta huskan cinikin zinariya da kuma gishiri. Afirka an tafi, Turawa sun tafi, Larabawa sun tafi. Wannan alaka ya bar addini ya yi ƙarfi. Mun ji da tattafai, ya gina university, ya gina library, ya gina masallatiyya, ya taimaka wa talakawa. Malam na Sikano Wahi kudin nan na yake. Ya aka yi gaba ɗaya komai ya kare. Suka ce kudin ba karewa yayi ba ya mutu dukiyar nana arziki nana ya bar mu magada ya bar mu ƴan baya ya musu wasulci su ci gaba da amana su kula da sira yanda ya tafi da labarin ga tafi da shi haka nan sai bayan sa aka so magadaddami fada da rikici ya shiga tsakanin masarautar sai kullun yaddai waslan bilaila da gaddama ya shiga fada ya shiga malam sai muka ga ban bangare na dokon wannan kudin da aka ba su da can zai kamata su ciyar da tauskan addinin nan suna neman bakiya daga waje ku shigo ku taimake mu mu yaki diyan ko yan wayen mun nan sai aka kashe kudin ta huskan rikici da fada da gayyato bakiya daga waje wannan mamlaka Mali Empire da aka samu wanda kowa ya sani daula ce aka gina ta daula islamiyya masu kulawa da addini Allah ya albarkaci wannan daula ba su arziki ya ba da zaman lafiya ya kawo ci gaba suka samu ilimi komai na kunci shimfide ba wahala ba mai fita sai daga bisu suka je ka nemi ilimi wurin su da muka yi su wannan kudi da wannan gaddama tsakanin mu aka dinga fadace fadace sai aka waye gari duk abin da aka tara an tarwatsa shi da aka so mu fada sai ga aka so arziki shike da dama makiyan Allah suna gira sai kan ana giran wata empire kuma ta taso sai kan an sponsor wannan empire har aka zo aka waye gari kusan Mali empire da ake batun sa a cikin tarihi da canjiya duk abin da suka gina suka aji da tarihin da su ana faman share shi ma ne sam a cikin dukiya ta mutane saboda rayar da wannan magana kana tunasar da mu masajin jiya abin da suka yi wanda yana firkitar da makiyar Allah to mu yau tarihin da muke da shi na gwarzayen mu sarakunan mu da irin abin da suka yi jiya da hidiman da suke da faman da suka yi wanda yake turawa suna kiye suna hasadan su yau mu da kanmu mun waye gare mun manta da wannan tarihi babban jami'an da ya aje mana wanda ke shake da tsafi masu yawa malaka har gobe in kana bidan makhtutat shi wannan manuscript din nan ba sa mafi yawa shi ka je Mali don malamin su sun yi wallafan littafai diwa har gobe na cikin fatu ina cikin alluna kowace family na da shi sun boye wasu sun tona rami suka aji wanda fidda shi ya gan haske ai aiki kai zai kawo mu duniya wayewa a samu ci gaba a kara sanin abin da masajin jiya suka bari in ana neman wannan arzikin yau ta wannan bangaren ilimi Mali suna shake da wannan abin nan kuma wannan Mansan Musa shine wanda ya kawo musu wannan abin nan malam lamarin mu na da ban tausayi kwarai da muka yi gaddama muka yi wala tanaza'u
فتفشلوا وتذهب ريحكم. يو دولا تاتفي كدي تاكال كما ديا من كوما بايا بايانسا مكاغن كمان وسدوا لكم سوما سكفارة تاشي أخرين wannan bawan Allah da sarautar da suka yi yana da alaka yana da akhir kwarai kaga musulunci yayi karfi daga nan Afirka balle dai ta saman nan su Senegal kaman su Niger kaman su Morocco wa'annan mutajen nan duka bayan Allah ba dama saboda su mutumalin nan su wanga madingo wanga ra wannan da su barbara wannan da fulana wannan sun karbi abin ni direct wurin waɗanda suka ruwa da da'awa Afirka nan na daga ƴaƴan sabai da jikokin sabai kuma musulunci na bukatar masajin da zasu masa aiki shi Allah ya sa kabilan ga suka kame abin nan sosai suka fara in Allah ya ce abu kaza bai da kyau to akwai sarkin da zai hukunci malamai na faɗa sarakuna na zantarwa sai Allah ya yi ma rayuwarsu albarka yanzu da aka kiyasta kudinsa aka ce kudinsa over ba mu cewa haka ne bal over 400 billion dollars wanda yau ba duniya ba mai irin wannan kudi tukunnan to malam Afirka mun dai mun taba samun mai kudi haka yau gashi nan kana budan ana da safin Afirka sha'i butunta da wuce Afirka mun taba samun university da ake zuwa neman ilimi ciki nan Afirka baka ki yau in muna budan ilimi sai da mu gudu mu tafi wurin turawa lokacin da muke wannan magana bayan Allah turawa lokacin wayewa da ilimi bai ke musu ba so sobin abin ta hannun musulmai su ma abin ya dalla ya kullu wurin su da suka kama suka translation suka rike da karfi shi suka aje bariya wani musulmi bai shigowa cikin mu sai ya zango kaman mu suka rikitar da mu muna da gaddama kadan sai su shigo ciki su sponsor mu ta fada sosai mu ta rikici don duk lokacin da muke fada muke rikici mu mun manta da su kenan su haka suna ci gaba don an Allah ce ba su hum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta shi yasa bayan Allah indi an taba samun mu haka muka waye gari yau ga munan mun tarwace to ina karan kaina ina kiran zangonnin mu duka baki daya ina kiran sarakunan mu ina kiran limamin mu yau ababan da muke fadin ga wasu mutane ne kaman mu suka yi rayuwa kamar yanda muke rayuwa rayuwar su ya zama tarihi ana karantawa ba shi lalle lalle an rubuta ma aji ba balle wayannan nasu an rubuta an aji duk abinda kake fada duk abinda kake aikatawa balle zamanin social media kana gamawa an nade an aji ina cikin public domain ba mai mantawa yana nan ajiya ne ko shekara nawa ne cha buga maka wannan cassette ya kamata mu tausaya ma Allah ma al'umman mu kadaddamin mu yayi yawa rikicin mu zango yayi yawa lokacin da wasu suka samu daukaka suke faman su mulkin kasan nan su mai da mu bayi suna fama su wurin ya za a yi a ce sun haye sun kai wannan level mun da ake wannan abin a kan mun nan mu kuma yanzu ne muka doko takobi da gatari sangonnin mu ba samu zaman lafiya mu da kanmu muna ainihin gayyage da murmu muna daddasawa muna ta rikici inda nan ya sanyi shagalan nan ya tashi in ta bangaren sarakuna abin nan da ya riga so zai sanyi shi zama lumma ya tashi inda nan zai zai sanyi shi na samari wata sa ya tashi to mata yaushe malam wannan abin nan lamu al-khulfu bainakum alama wa hadhihi dajjatul kubra alama wa fi ma yakidu ba'dukum li ba'din wa tubduna al-adawata wal khisama in dai mu musulman da muke da addini ake kallo zamu dalla mu duniya haske in dai mu muka so rai kici haka ko ina ka bi in dai zango ne in dai sarauta za a yi yanzu shi da ayi biyu kai
ala yayi dai inda har in wani sarki Allah sarakuna Allah ya jaye kwanakin ku har wani basarki sarki ya mutu a ce da ya nadi duka an kare shi an yi guda biyu saboda ko a ce ya kowa na kallon dan uwansa da wani idanuwa da wani fahimta wajina hannun dama eh to mu kama na hannu hagu shi ru kai ba batun gaskiya muke ba babu ruwan mu auna mu musulmai ba mu wai za kultun fatilu ba ruwan mu da hadalci son zuciya muka sa gaba to wallahi kowa ya kukan kansa duk abin da kake yi yana nan yana garanka in atidan aw ajilan an karanta bayan ka an karanta an gaya ma yara an gaya ma jama'a da za su zo baya kaka yadda in za ya bayani game da kai ya zamo na sharri ne na bala'i na fitina da tashin hankali da rashin gaskiya da rashin adalci la wallahi sawa'an kai malami ne kai ko kai basaraki ne ko ke wani attajiri ne ko wani mai fada a jine ko wani dama ka samu kana iya sin data kunna kamera ka dibiye kanka ka kai wasa abinda ke fitowa kan halshen ka ya zama to da manufa ne da wani kake kana son ka yi da shi kana son ka tada zaune sai kana son ka kawo baraka kana son ka kawo rikici wani sai na bari an gan bayan sa wani sai na nuna masa mu ma wallahi sai mun yi a'a Allah wallahi in muka yi haka shetan ya ba mu aiki shetan ya ba mu aiki ba mu taba tashi ba mu taba ci gaba har abadan kuma mun taba samun daukakan nan eh ilimi ne an taba samu akwai garin alumma suka yi idis kamar ilimi kamar kuma shi kuwa kakannin mu gon kuma shi wallahi tarihin nan ku rubuci an samu sarakuna kuma an samu masu gaskiya masu adalci ko ku yadda ɗan siyasa su raba ku ko ku yadda son zuciya ya raba ku kan mu yadda kuɗi wannan in ya shigo ya raba mu wallahi kudin nan da ya mun ji mu bashi muna so ku ba mu so ya so kai ma lokaci ka kudin kana gani wallahi ba ka yi ci malam abin da ke faruwa ne bai ba mu ta bai baka ba maki kuwa kowa zaka ga inda yake 60 to 70 years da ka bincika in ba blood pressure akwai diabetes in ba wannan akwai wancan ko wani ciwo daban abinci saka ga a'a ai wannan ba ma cin shuga ni fa an dai na daina cin shuga shekara wurin nawa ke ga nama a'a ai an ce mu bar cin nama kwayin ga wannan ba mu ci gishiri ba ci mai ba to na dadin duniya wallahi wallahi wasu daga cikin duka sanin ga ka gafarci ni kuma ina magana kan radio ne ina kuskure Allah ko ya fi mini hatta wurin iyalan da suke aura ba su iya gamsar da suna kunce wani wuri a nasu na wani wuri ba lafiya kana gan dan wanka wanda irin ajin irin shekaru ka ya shiga rami ka bisa shi kai kana zaman giran me kuma baka tuna ma barka gyara saboda cikin ku al-mautu ta'ti baktatan wal qabru sundukul amal yau ko gobe na yi zuwa wallahi malam ba wani ni'ima kamar mutumin da ke da numfashi yana iya magana babban ni'ima ne kana iya fada kana iya bada umarni wallahi babban ni'ima ne kai gyara aji komai didi don kana iya kwanciya da jama'a a tashi ba da kai ba an ji an baka kana kwance ka tafi da akhira kenan shi yasa don Allah al'umman kuma shi kuma ru kuma shi ya kwanta lafiya muna batun mun samu sa labin da yayi turawa har su hasala suka yi kai ba mu yadda a ce mu irin wannan alkhairi afirka take kuma ga bakaki kuma ga musulmi kuma mu taso mu zo mu to malam mu ga munan damunan mun ga ga komai Allah kuma ka kar ikon Allah kuma sai ka ganka ba muna samun sauki saboda waye wanda yazo yaran mu sun fita kasan waje neman ilimi an samu ilimin yaro yanzu ya shigo gida da ilimi sai yana kallon sungunna ina rashi so ba a ina rashi fara mutanen garin ya shiga cikin su a sai ne zama kaman su kaza wanda ya fita shiga yana ya kafa zango daga can bai so ya dawo kuma to muka yi hakan nan mu koma baya ba tausaya ma da mu wallahi walan gaddaman da ake yi na inna maluma ne inna sadakuna ne inna zangonnin mu ne da ya riga an riga an soma yanda kake ganshi nan ina ci to in ka je turan ma haka ne kana ga suna tare suna mu'amala suna komai
one word zaka furta shi ya fita kai kana gan da wani kake cikin zango anguwan kunna kana gamawa ka hada fada da rikici karshen duniya baka sani ba ana ta gaddama ta fada kaga mutane suna hadi za su su kai labari kagan kamar sun tarwasi saboda ayyukan mu da bagangan da muke da shi ba ta mu tsoron Allah ba al'umman ba mu dinka su ba ga matan mu sun tube su lara ga yahuda wannan na ribanta mutanen mu kagan samari ya fara ilhad yana gan ma kaman musulunci ya samu koma baya in kana ji mu gaguna abin da da ban tausayi wallahi malam mutasan mu in dare suna program suna haduwa wallahi ya kamata mu tashi mu yake addinin nan cikin zango musuluncin nan da aka ba mu zangon nan shi ya koma da mu baya muna son mu samu rayuwa mai kyau shi su fara mu rabu da karatun nan din Qur'ani wai gudawa ya cewa kamar wai kun ga Annabi Muhammadu nan rikicin mu duka Annabi Muhammadu nan ne in ba mu rabu da shi ba shi ya kawo da koma bayan ga duka subhanallah kuma yaron zango kuma yana da fahari shi haifaffen dan zango ne yaran ku na shiga daji kun da za ku dawo sunan ku kuma yanzu fa don rikicin da muke yin nan yana kara ba yaran nan dama gudunmu ne da santa suna gan kaman wa'annan ba abin a shigo cikin su bane ba na yi yara my best ya gama da su ba na yi yara yanzu bolin ana bugawa kai mamaki ya kwashi kowa illa man rahima rabbi an rikici ana tafiya yaro ya tunani ya yi lissafi ya ke aure ba iko ba kudin aure ya gama jami'a university ba aiki ba sana'a iyaye an rauni ba lafiya ba kudin shan magani rikici yayi yawa tanku lokacin za mu zamuna mu ba kanmu sari ya za mu yi ka ta bangaren gwamnati ne in kanmu da kanmu ne sai yanzu ga adawa na shigowa malamai ba ma iya zama sarakuna ba sa iya zama to su wa su gara zango in dai gishiri na gyara cikin miya ne shi gishiri ya lalace to wane gara da bida gara ne shi yasa don Allah da Allah mai hakuri samari ai hakuri wallahi in ba da hakuri ba bi watawasau bi sabr abul haqi watawasau bis sabr Allah ya taimaka mana muna so mu ma zamanin mu a samu irin mansa Musa basaraki mai gaskiya mai adalci bai ciyarwa mai ihsani basaraki wanda ya kula da ilimi ya gina muna university gina muna library ya kwaso malluma ya kawo Afirka aka zo aka karantar da mutan Afirka to wannan shine abinda muke bukata shine abinda muke so akobi almajirai dake karatu jami'a na dasatul ulya kamar masters kamar phd in kaga yanda yake karyowa na shiga mali ana neman wannan mahtutat ana amfani da turawa na shigowa larabawa ma na shigowa to da lokacin da aka kawo malluman sun wallafa da tattafai da yawa amma saboda lokacin ba mu tabi an boye su suna lokaci ya kai a fidda wannan abin da gan haske to lokacin kuma ne mu jama'an mu wala wanda ba muke shi yasa don Allah don Annabi ni ba dan kara suna ba ban cewa ta bangare kaza ko bangare kaza magana ne am mu da kamun dake magana mu duka mu ji tsoron Allah wallahi tallahi maganganun mu na yawa wai man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut Allah ya ba mu zaman lafiya Allah ya taimaka muna Allah ya kawo mana sauki na ce muku batun mun san Musa an fi ni sani wannan basaraki baki musulmi mutumin mali cikin kabilan mandingo mandingawa su ne bambara kan bambara kagan bambaran ga su mafi yawa na alakanta bambara wangara wannan da barbar barbarawa har wani wurin ma ka tafi ana ce ma kaman iyan wanjuna ne dai yayi da kani ne shi bai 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 da ban mamaki a ko wasa tsakanin bambarawa wangarawa da barbarawa don dukan su barabiran ɗan can larba wannan tarbiyyar su ne su suka training su suka ba su addini suka ba su zaman lafiya yasa ba faɗa tsakanin barbarawa da wangarawa hadda fulana wa yanzu ina fuda ne yake ba wangare ina aka ina yake barbarawa an ba ku da tallan kanwa ko da kunu da
لما رنا لما انت وصلت والله كما مالا مستهدفين انا دا ان سنسو جيا ابن دسك يسكي يا كما تقرر باسو ابيك تدسو mu ma ma ga kanmu mu ma ga mu nan ana gan gane dai alhamdulillah akwai zaman lafiya gana ko hadin kai akwai shi gashi nan muna gan hayaki na tashi don Allah mu kashe wuta Allah ya taimaka mana Allah ya sa mu dace amin to jama'a ina ji lokaci ya kwashi amma duk da haka wai laifin dadi arewa nan ba da zamu kira kai zamu doki jama'a ne jama'a in za a yi magana a takaita domin irin wannan magana magana ne da yake yana cin mana tuwo a ƙwarya abin da ke damun mu kenan a zamaninmu nan bangaren malumma bangaren tsarakuna bangaren dattawa masu fadi a ji ta haka don Allah in za a ba mu shawara da zai bari mu ci gaba in ji sheikh wayaye mu ma za mu yi mu kai matsayin mansamunsa mu ma a ce yau gashi Afirka ga abin da mun kai nan ba da za mu kira a kai shi ne 4 9 5 4 9 7 0 3 2 2 4 9 5 5 0 1 wannan shine shi ina ji cikin magana wani ya zo yana tambaya ana kramo to kramon nan sai suka ce wai wa arna ne sun ka form 1 to ina tsaye da wani bawangare to sai ya ce ai ba kramo bane wai kramago to a cikin wangaren ce kenan wato wai arnan da yake shigowa musulunci gara wasun play very important role to sai ba su ya faɗin wannan kramo sai suna cewa kramo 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 4 9 7 kama ka shigo ka nuna mana naka amma don Allah a ba mu shawara ta kai zuwa 4 9 7 kama ka shigo ka nuna mana naka amma don Allah a ba mu shawara ta kirkirki ka a kawo mana magana da zai kawo mu saba ne faddal assalamu alaikum to a rage rediyon kaɗan to zo wato kaga suna ma Abdullahi ina kira kan su kaga ba a nan ne da yake faɗi ba na abin da ya kamata mu musulmai mu yi nan ba na kun nan dai su translation eh mu da haka su shi da su fitilan da aka zo ana kawo Qur'ani Qur'ani cikin system na نعم جزاك الله خيرا بارك الله فيك جزاك الله خيرا مالين جي سيدي فاري جمعة يشي إذا مو كي كوكاري أي أم سونك هذا شو القرآن تو وان بتون ساينس ماتماتيكس واسني لكن بيارو إني هذا شو القرآن زي بيجي أم كذي بجامعة الله أكبر واتو يونيفرسي مريكيش كم سكندري سكول وين لكي كوكاري نندو كم في يوم سو الله يسون السلام عليكم نعم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نعم طيب الله آمين آمين إن شاء الله الله أكبر هكذا الله أكبر بارك الله نعم جك دوبا جك دوبا ساكن يقول كو انا تشكي نعم الله أكبر نعم نعم الله أكبر بارك الله الله أكبر نعم نعم الله أكبر هكذا الله أكبر جزاك الله خير الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. جزاك الله خيرا. الله بارك الله فيك. بارك الله فيك. آمين. جزاك الله خيرا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله. بارك الله فيك. الله ساكا بك على خيري. الله كرمك مننشي لدوكك. تبايع الله إيرم وننا نسيح بك يسوء. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والله بابا بني وبنى الدرجة يا دبتونشي صلاة كنا ندناش الدرجة دبتونشي دكومي تأما يقبط مسني مسلنشي نقبا ومتن تكمو ومتن تأدينمو دوم يدرجة موما الله تيمكا ولا نعم أنا هو أنا تو فضل الصلاة تركاته هو أنا تكي سنوكري وعلى ما شاء الله هذا محمد آمين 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 نعم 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 إيه الله قرأي قوة الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر جزاك الله خيرا والله بالان كاغم تومن دي كي لايمي واندا بي سان متونچن كانسا با شي ني مي كوننا كاميرا يا ربنا ينا ينا چن متونچن متالي متونچن منيا يا كاماتا مو سان ونن باوان الله كان مو دوبا دون سوشيال ميديا ياي كومون kowa na iya fadan abin da ya ganda ma shi yasa shikenan wallahi wayanda kake yau da su yau nan abin nan yana garanka bashi ne ko ya akai shi ka biya shi an rama maka shi yasa kuma mu ma mu yi kokari mu yi rayuwa mai kyau ba kuma ta gaskiya don malam in ba da gaskiya da adalci wa alaikum salam wannan kan layi ne faddal nan na yake faddal mu laji ina ji bai samu ya shigo ba mashi wato inji mai martaba sarkin wangarawa wai in sanar da kai wato maganan nan da ake Mansa Musa ni ma na faɗi Mansa Musa yace wato ɗan turawa ne suka kare wannan nunun koko enin amma da Mansa Musa bi mana sarki Musa ayawa sun tarjuma Mansa kamar Malik ko sultan ma'ana man sarki nan eh haka galma yanda ya fada haka nan ne kuma gaskiya sa nunun nan da man sa ne amma sai tuwa su ce man sa she ka bada kaman man sa na santi wato malikul muluk maganar sarki haka nan ne ka gan sarki da yake bato mangara muke ya shigo shin lai Allah kiyaye shi malam bato arzikin shi da yake bayani haka ni arziki ne fokal khayal Allah ya masa arziki kwarai wallahi malam turawa sun kasa iya kiyastawa to dinariyan nan gwada nauyin dinariyan to an ka duki nauyin dinariyan nan adadin sa da yawan sa zawo aka rubuta littafi tunda aka aje yau in ka buga ka ba kudin dinariya zamanin mun ga kana tafiya za ka wurin batun trillion ne ba batun 1 billion bane haka nan ne ba ran kaman ido ya ja yanzu kuma malam wanda suna cewa kaman kankan Musa banda Mansa Musa ka gane ko kankan nan mana shi ma kasar yare yana sakewa wurin fada da kuma wurin rubutu wayannan kabilan gannan muke bato sun ga malam bai kamata a ce kaman gabaɗaya sun boye cikin tarihi gabaɗaya ka ba don abinda suka yi jama'an da suka tara arzikin da suka bari baya
ilimin da suka wasar suka ciyar university suka gina malam ba ga mana batun ta'adda suka je mali zama da mun ga kaji batun ta'adda na kai ba su a ba su chance ma ne sam sharrin yahudu da suke da shi sarki jazakallahu khairan gaskiya man san musa ne ba man san musa bane mun karbi gara Allah kiyaye ka barakallahu fika wannan kan layi ko to faddal wala to na karshe kenan da zamu dauka amma shi wai yana ma godiya musamman yana sauraron ka da'iman ji sarki wayyo to muna amsa ka tsara kullun da wasu fadawa duka suka ce da'iman suna yawan sauraron ka Allahu akbar ara muku lafiya amin amin ara muku mutarki cikin ilimi amin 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 assalamu alaikum na'am الله أكبر الله أكبر نعم آمين آمين الله أكبر الله الله يرحمه الله يرحمه بارك امين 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 ni kuma gajin da kiwi ya mala amin addu'a kiwi yan yawa amin wayo amin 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 آمين آمين بارك الله فيك جزاك الله خير مالن كاغا مغانن دي cika da shin ga diye magana ya kare shi Allah ya ji kan Sheikh Dawud mallan Sheikh Dawud yo na yake ba hize bane shi sa bawan Allah yanda muka zo daya daya haka zamu koma daya daya to Allah kowa mallan ba wanda ya cika da riwo ah kowa dan tare ne shi sa mu dinga gara mu dinga ni dukan niyya mai kyau da mataki mai kyau don yau Sheikh Dawud yau muna tun ya tafi kenan sai da abin da ya bari baya karantar wanda ya da wanda ya ya kaza da tafin da ya bari tafin ma in ba garan Allah an samu dansa wanda yake mai karatu ba sai ka ga malam mun je wani gidan rabagado da aka kai bangaren da tafi shi kuwa ce ah wanda mu a jihar ba almajira jihar ba almajira uban ya tara da tafin amma ba masu karantawa kana abin da rabin tausayi billahi alazim wani tafin ma mujalladat ne sai ga cewa wallahi biyun gabanin ba aboki na wanga ci bani da yan ba aboki na haka haka yi wahalan da aka yi ba abin da baba ya tara duka ya zama wani abu ne shi yasa don Allah aikin kenan mallum ma na mutuwa sarakuna na mutuwa kuma manyan mu kenan kuma rayuwar da su suka yi nan da abin da suka samu nan mu yan baya ga ya da mu samu irin shi kan a samu mutum ire-iren sunna wallahi ana gajiya saboda ababa na zamani na janmu dewa samu muka rasa su duka muna ga mu yi babban rashi shi yasa wanda ke nan yau amanan ki ga zangon nan Allah ya sa hannun wanda ke nan yau ga malum mun kuma kun da ke nan kuma amanan ki nan wallahi an tambaye mu duka mu kiyama game da wannan amana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi فالامام رائن ان كي الامام ني ان تمبيكا كي مالمي ني ان تمبيكا كي كووا نا د تمبايون دي زي حمسا غبان الله شي سا موي كوكاري كمو سا متاني cikin zuciya wada cikin hankali wala da niyan ramuwa wasamu wal kazimin la ghaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin mutarkiwa mutami muyafi mu fitar mu kyauta da shi sai Allah mu ma ya muna kyauta ya muna sadaka da ya muna gafara ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum kun ku ba kwa so Allah ya muku gafara ne to kuma ku yafi mu dai mun san ko ya kai mun takafafuwa juna mun halari juna wasu abubuwan nan haka ne amma don Allah ya hakuri mu bari zango ta zamna lafiya a samu kwanci hankali yaran nan suna lusof da suka fita ba san su dawo gida saboda suna gan kaman inda zasu komo na ana rikici ana fada duk mai son zaman lafiya ya rana karci wa idza Allah ta wa idza marru bil lagwi marru kirama wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama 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 bai bugo bai biyo wurin ba san shi sa Allah ya tabbake mu Allah ya samu dace Allah ya biya mana bukatun mu
director mu manager ya manager ko Sheikh Abdul Nasir muna masa addu'a Allah kiyaye shi da director duka muna muku addu'a jama'a mu kuma yan kada dawa gare da ku kwarai da gaske suna gare da ku suna kuma cewa kaman ka kumanta da su cikin sallolin ku da addu'o'in ku saboda mafi yawa na saka mai wiya ana batun takarda Allah ciyar da su wasu kuma sun samu takardan batun aiki Allah ba su aiki mai albarka Allah taimaka ma kowa mu duka mu kuma mu taya juna wurin addu'a yaso komai tafi didin da ya kamata addu'an da zakai mu dan uwanka an zahar da gaib mustajaba Allah cewa murada ce wallahi ana karba shi yasa mu gara zukatan mu wani addu'an da zakai cikin wani lokaci mawani in Allah ya karbi sai Allah ya daukaka shi wallahi ya shafe ka in Allah ya karbi sai bukatun sai biya ko kai bai shafe ka indirect ba in abinda direct ba ya shafe ka indirectly shi yasa mu dinga yafiwa muna yawan addu'a insha Allah yayi Allah taimaka mana wala muna addu'a insha Allah to jowa ina ji ne zamu kaukashe wannan shiri to amma shi amma cikin addu'a da kai sai a kare ma shaddau addu'a wato ina ji rende ya kon babu za a yi jinaiza ga malum mu an ji ru dai cikin malum mai ce Allahu akbar wai yayi kokari ya hada hankulin jama'a mu shi zango wannan ranan za a bude education fund wato wani asusu da zai za a ta taimakon musulmai da shi shine jagoran wannan shi kuma ne zai bude to ranan ashe wa da shi za a yi ba ya ba kunci lahira she ya kawo mana wannan malami Ali Sabun mai tafsirin nan wato tafsir ya zo da shi hakku ma shi nan Allahu ga shi nan Allahu ya rubuna Allah shi kuma mun bi sawun su haka mun ma idan mun je gaban ubangijin Allah me za mu ce wa Allah yanda randa zamu yi magana da ubangijin Allah babu wani ganin daga kai sai Allah haka shi na addu'a wai malum ma Allah kara mana hadin kai sarakuna Allah kara mana hadin kai jama'a mu kuma Allah ba mu ji da riko wannan bayani da malam yayi mana Allah ya saka mu zuwa alkhairi amin sai malam Allah ya saka Dawud kafin ya rasu muka je makabarta kodi ya shiki bayani bada in ya tsaya zai magana shin gan an miko hannu sai ya rike hannun mutum haka shi da ganka ma shi yana garkuwa da shi ne kana gan manyan mafi yawa lafiya ne shi suwa barbatun fadi wanda yayi da kariyan da yayi bai iya tsaya minti 20 mai kyau lokacin duka na ciwo ya so mu shiga to a koyayenin sa ina nufin cikin zango ta bangaren sadakuna da malumma duk wanda yake wannan duba wai menene wai sa'imtu takalif alhayati wa man ya'ish 80 hawlan la abalaka yas'ami wannan shekarun nan annabi ya ce al'umma na shekara 60 zuwa 70 ne yan kadan ke haye ma shekara 70 inji manzon Allah sa wanda kake 60 ka qualify in an barka zuwa 65 zuwa 70 bonus ne yau ire-iren su Sheikh Dawud da shekarun su da cikin malama wallahi ba su da yawa an tara experience an tara karatu abin ya zamnu lokacin gani mai shi ne ta bayarwa ba shakka don ya kanta da tafi shekaru dewa abin da fatawa wanda ya taba yi jiya ya sau mu ga wasu fatawa wanda suka fi wannan ya goge wancan ya share wancan ya kawo na kwarai wani abin da ake cikin hushi da damuwa da kurciya yanzu manyanci ya zo an samu nasuwa to in aka kiwon ga shekaru sai gan Allah ya karbi maluma shi yasa ba kowa ke samun wannan dadin kai ba yi maka sa gyara yaje kan wani duwa batun education fund da kake fadin ga dukkan ga ai wani zamani shi ba ta wannan bane to Allah muna roƙon ka kirki dai Allah ya sake shi kurakuran sa Allah ka yafi masa Allah ka sa jannata ce mu komon sa iyalansa kuma Allah ka ba su hakuri kuma Allah ka samu wannan duniya alami lafiya maluman almajlisul ala duka inda yake jagoran shugabanin daga nan wurin sun tun daga Sheikh Salah zuwa yan kasa duka Allah ka ba su hakuri ko malamin mu ne wallahi malamin ya karantar da mu kwarai da gaske farkon shekaran da ya fito Saudiya ya zo farkon shekaran da ya zo lokacin gabar ya shekara da babace ba daga karatu ko karatar ya zo ba da karatu sannan kuma ya koma wani anguwa kuma daban to muna masa addu'a abinda Allah ya sa cikin mizanin salatin sa ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.